Ni wallahi wasa nake miki. Na zo nan ni dama dan na miki Frank. Frank. Yawwa, gani na zo. Ka ce za mu yi magana. Okay. Amma me yasa ka sa aka sa mana kyamara? Saboda maganar tana da muhimmanci kuma ina so na aje evidence ne akan magana. Evidence? Evidence. Okay, to babu damuwa. Ina jin ka. Da zan baki dama a rayuwata. Da na baki damar ganin kanki a cikin idanu. Wannan ne kadai zaki gane muhimmancin da kike da shi a rayuwa. Ka san ita fa zuciya tana son me ta fita mata. Na ji daɗin kalaman da ka faɗa yanzu. Kuma tun da naga kulawan da kake bani aya. Na yi tunanin akwai wani abu. Kin san cewa masoyinka wanda ya dace da kai shine cikamashin rayuwanka. Kuma yakan zo ne a ƙurarren lokaci. Kai ni na marasa me zan ce maka. Baki rasa abin da zaki faɗa ba. Na san amsa da zaki faɗa yana cikin zuciyarki. Inda ka wani kafe ni da ido. Bari idan na koma gida mai waya. Wallahi ban yadda ba. A nan gurin zaki faɗa saboda ina so in san a wani bangare zaki sani a zuciyarki. La, har wani kunya kike ji? Ni wallahi wasa nake miki. Na zo nan ni dama dan na miki Frank. Frank.